kin ga shekaran jiya ko 20 ban da ita shekaran jiya ko mutala ba aljihuna to ai ni ma na yi mamaki mai gida saboda na ga ba mu da kuɗi mai gida in na ce ya za a yi mai gida ka ce Allah zai kawo gashi kuma ubangiji ya kawo to albishirinki ai ni dama na ji a jikina ai mutukar ina da bangon majigin al'umma damuna uwa albarka hannun dama ka raba ka ba kowa honorable Usman Musa shugaba ai duk wannan abin da kika gani aikin sa ne ba kowa ba wa kace honorable Usman Musa shugaba ai dai sallah da bana da kika sani sai an baka rago an baka abin da zaka je ka taimaki kanka taimaki iyalin ka taimaki wadansu ma gaskiya ne ke ga miki gaskiya wa billahi allazi la ilaha huwa alqur'ani ke dukkan din Najeriya idan akwai kamar honorable Usman Musa shugaba Allah ina albarka babu a Najeriya kwarai kwa ni dai aguna fa nake magana ni dai kamar sa alquran babu duka Najeriya fa mai gida ai na bambanta miki ko na she miki ni aguna ai ruwan da nake ka shine ruwa wannan kai ta babban mahaukaci Kwarai da gaske. yace duka duk duniya kwarai kwa to kwarai ai kwa. mai gida ba zan ga laifin ka ba me dalili saboda ruwan da ya doke ka shine ruwa Shine ruwa. kuma inda ka ci kifi mai na gida ga gungun ɗanka take ai ta bin na hankali ki da tunanin ki shike muke ni yanzu naman nan da Allah ran nabi yanzu ki duba ga dan kuna nan ga sarka ga kuma dan abun kun na je kaso to da wani rabu ai dan ba kowa bane wallahi wani rabu da sunan mota shugaba ne shi ne ba kowa ba kuma da ikon bi iznillahi da alfarma annabi Muhammadu sai yayi gwamna a nan jihar Kaduna mu talakawa ai mu muke kiran shi ba shi yake so ba shi yake so ba mu talakawa saboda abin da yake al'umma shi yasa muke so zai gwamna a Kaduna shi ya ba kada na mai kone maza ki mai da hankali To, ni zan fita to mai gida. sai mun na san ki da shakka kada kar ki gama naman nan ki diba duk ki raba da ki kai ki a mai gida ai dama din na ka kai wa ƴan uwanka yanzu kuma to wannan ai ko Allah na ke san zuwa ne, na san kuma hali a ne ba. ai na san hali Komai ki gama dai ki zama ke kwadai jan kwadai hawa ta wani abun ma har da irin wannan magana ai yanka na kake amma duk jin to daɗi a shekaran jiya za kira fara'a ne tsakanin ki da Allah shekaran jiya kira fara'a a nama to ko mata da za ku ga to Allah ya tsare Allah ya sai na tsare dawo to Allah ya bada kula da kyau inda ka ci kifi mai gida nan alabon wadda ka take ubangiji Allah saka honorable Usman Musa shugaba amin mai gida Allah ya tsare to